Record. It's Upton Record. Kaddarar so ta afka mini yaya zaki so yayi mun dauri a sarkakiya na kamu so na sa cikin zuciya mun shaku wannan kauna ce yarda da juna yin ban kula ke dai ba wata zuciyar sai dai ke na killace zuciya na adana miki ke suna ganin kin tafi ni ko kina nan aidona suna ganin kin tafi ni ko kina nan aidona zabi na ke ce soyayya ta sana biyoki wa zai kware gun kallon ki kwayar ido zai sauke laido ake kallon hanya zuciya ce majinki buɗa na fada a cikin taki ba shawara ki dauki so ne mafari na ni da ke ɗaya na saba in shigo sashi na karfi mun hazaba lokaci ɗai da na ganki kin saka ni tunani idan da yarda akwai ƙauna mun haɗe tuntuni na so in furta miki so ci sai ta yi mun hani na koma na dawo zan faɗa murmushi kin muni yarki ta kama ni soyayya na faɗa miki soyayya kin amince na tsallake farko gida ne in ba kowa ciki ya zama bango wayo rayuwa kenan yayin da na ji sakon mutuwar ki wayo Allah jiki na ya ɗau girma na tashi hankali duk ya gushe ba batun zama na je a kofar gidansu jama'a ne na gani nan ma an taro an yi shiri an kai sa gidan gaskiya ina nazari sabona da ita yau ta tafi muna zaune sai na ganta ta taho na yi korafi kowa na ce sai ya ce bai ganta ba wai in tafi mahaukaci wasu sun ce so ne ku yi sallafi kaddarar suna afka zuciya na yin saka da wani labarin anan gaba kaji mai sauraro kawai ta mana cikin tafiyar abun akwai horo